Yanzu aka samu rahoto cewa an ga wani faifan bidiyo ya karaɗe yanar gizo a yayin da aka ga wani ɗan ta'adda yana ɗaure da wani wanda ya kasance ya kama ya yi garkuwa da shi a wani kango. Sai dai har yanzu mutane suna ta tambaya cewa shin wannan garkuwan da aka yi da wannan wanda ya kasance an ɗaure shi ya kasance a wani gari ne ko kuma a wani jiha ne hakan ya faru. Amma abin da ya tada wa mutane hankali shine ganin cewa bayan an ɗaure wannan wanda ya kasance an yi garkuwa da shi a wannan kango, ya kasance ɗan ta'addan ya kasance ya ɗauki wayan shi yana amfani da faifan, wato yana yin bidiyo a yayin da yake nuna halin da wanne yake ciki. Hakan ya tada wa mutane hankali sosai, ganin cewa ya kamata a ce ya ɗauki kwakwaran mataki, kuma ya kamata a ce jami'an tsaro su yi wani abu. Sai dai wasu suna gani a gefe guda cewa jami'an tsaro suna iya bakin kokarin su domin kawo ƙarshen ta'addanci, sai dai kawai matsaltsalun da ake fama da shi shine 'yan ta'addan kullum ƙara ƙaruwa suke kuma ƙara yawa suke. Duk da wasu suna ganin cewa akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen ta'addanci, kamar gwamnati ba sa bin wannan hanyar. Dalilin da yasa kenan yawanci abubuwan nan har ya kasance 'yan ta'addan suke samun ƙarfin gwiwa da iya ɗora wato bidiyon su a shafukan sada zumunta kamar irin su na TikTok da Facebook ma da sauransu. Shin kuna ganin cewa wannan yaro da ya kasance yana da alamun cewa shekarun shi bai wuce 21 ko 22 zuwa da 5 ba, ya kasance ya ɗaura wani a bayan shi wanda ya kasance ya garkuwa da shi, shi kuma yake faifan bidiyo? Shin kuna ganin cewa kasancewan yana da goyon baya ne daga wayansu manya, dalilin da yasa abin da ya bashi karfin gwiwa kenan har yake wannan bidiyon, ko kuma kuna ganin cewa a'a, shi a karan kanshi shine wanda ya kasance yake kula da yankunan na gefen ta'addanci a wannan gun? Menene ra'ayinku?